ka fara yawa ka gani za ka saka nan sai ka ɗauko nan za ka sashi a nan ɗinka za ka sashi a nan haka za ka yawa a gani sai ka ɗaure shi sai ka danna can ka ɗaura nan ɗaure shi. To jama'a masu kallon mu da a daidai wannan lokaci, wannan shine ɗalibi na farko da ya zo daga ƙasan ko kuma in ce garin Sokoto, yau yanzu ya fara koyon nashi gyaran dishin kenan. Wannan 8 cm na bashi yana hadawa, in ya gama kuma zai hada Arewa 24, wato Arewa 24 da ke garin Kano wanda ake kallo a Nagomsa, zai hada shi insha Allah. Yanzu haka yana hada dishin ne, shi ya warware dishin kuma yanzu yake hadawa, in ya gama zai hada wato Arewa 24 insha Allah. So ku ci gaba da bibiyan mu a daidai wannan lokaci, za mu ci gaba da kawo muku yadda za ku hada shi kanku a gida ba sai kun kira mai gyara ba. Amma dai ku kira mai gyaran yana da amfani, saboda idan kun kira mai gyara shi ma zai samu kuɗin shiga. Abin da muke so shine yara su ba zaman banza. Insha Allah za mu ci gaba da koya muku yanda ake gyaran dish dalla dalla sala sala yanda kowa zai iya. Ku dai ku kasance masu haƙuri a koda yaushe insha Allah. Wannan gashi nan kamar da kuke gani yana hada wannan dish insha Allah. Sai da shi a haka.